أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم السلام عليكم يا مسلمين na yi bayani lokacin juma'a cewa darasin ba zai kammala ba zai cika ba sai mun dawo bayan mun dauka daga khalifancin usman in aka yi maganan khalifancin usman kuma ba zai yiwu ba sai an yi maganan mutuwan umar wato kashe umar da aka yi da yadda shi aka nada usman din da kuma abubuwan da ya biyo bayan nada shi to nan ne idan muka banci abubuwan da ya faru idan mun je can muna bayani akan abin da ya shafi su yazidu su alhassan wal hussein da kuma ma'awiya to lokacin mutum zai daɗa fahimtar abubuwan da suka auku sai yasa na ga ya kamata mu yi ribas mu dawo baya mu fara tun daga kashe umar daga nan muka shiga maganar kashe umar sai mu ɗauka daga farkon hawan khalifancin Uthman ta yaya ma ya hau shugabanci ne bayan an kashe shi umar radiyallahu anhu an gane wannan da farko dai umar kamar yadda aka sani ba da mu kawo tarihinsa ba da mu yi maganan kashe shi ne kamar yadda aka sani umar shine khalifa na biyu bayan manzon Allah ya rasu abubakar ya hau ya yi shekara 2 da 'yan watanni Allah ya masa cikawa ya rasu sannan aka zaɓi umar a matsayin khalifa na biyu ta umar ba murya naka to ai daga wurinka ne ni dai gashi ai daidai na saka umar ya ƙare khalifancinsa cikin gwagwarmaya da futuhatul kharijiyya buɗe-buɗen garuruwa da shigo da su ƙarshen musulunci shigo da su cikin da'ira ta musulunci ƙasashen kafirai irin su iraki irin su rom wato palestinu sham lokacin tana ƙarƙashin rum ne duk waɗannan wuraren a zamaninsa da aiko da manzanni wurare da yawa suna yaƙi suna jihadi suna laƙana musulunci ma waɗanda suka tarar da su a takaici a shekara ta 23 bayan ya je aikin haji da matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo to yana dawa a tsakanin makka da madina ya baro makka kaɗai ya fara addu'an da yake yana cewa girma ya kama shi tsufa ya zo masa ya yi rauni to yana fatan Allah in zai karbi ransa ya karbi ransa a matsayin wadda ya shahada amma kuma a garin madina inda ya hijira darul hijira inda manzon Allah ya rasu kun ga abin da ya roƙa kenan in za a karbi rayuwarsa a karbe shi a matsayin wadda ya shahada amma ina a garin madina to alhamdulillah Allah ya cika masa burinsa kuma an karbi addu'ansa bayan ya dawo daga aikin haji hijira tana da shekara 23 ranar laraba 4 ya rage ga watan zulhijja na wannan shekara ta shekara nawa 23 wani mutumin da ake ce masa abalu ulu al-majusi yaron mugira bin shu'uba wanda ya ɗauko shi ya zo yana aiki a madina kafinta ne makeri ne mai fenti ne yana abubuwa da yawa ya taɓa kukan cewan mai gidansa mugira baya bashi abin da ya cancanta a bashi ga kuma haraji ya masa yawa ya taba tara umar cewa a rage masa haraji
Umar ya tambaye shi sana'a me kake, ya faɗa sana'o'i wajen hudu shi kada yake. Umar ya ce ai sana'a guda hudu ka cancanci ma kara maka haraji, ai harajin ya maka kaɗan. To daga wannan ya kulli da Umar yake jin haushin Umar, dama kafiri ne. Shi ranar Laraba hudu ya rage ga watan Zulhijja ya fita, Umar ya fito sallan asubahi, ya zo da makamin sai shiga cikin sahu, ya yi wa Umar sara uku, ɗaya a ciki ɗaya a kirji ɗaya wajen wuyansa. Umar ya faɗi. Umar da ya faɗi sahabbai suka yi kansa, ya keta cikin sahu, duk wanda ya samu yana kan mai uwa biyu ya sara, sai da ya sari mutum ɗaya mutum 13, mutum 6 daga cikinsu suka yi shahada suka mutu. Umar aka mai da shi gefe cikin jini, ya yi sallah raka'a ɗaya saura raka'a ɗaya sallah asubahi. Aka ce Umar sallah fa Umar ga halin da kake ciki, sai ce yi sallah, babu rabo ga musulmin da bai yi sallah ba. Don haka ya wakilta Abdurrahman bin Auf cewa ya karasa sallah din. Haka a cikin jini shi ya karasa sallarsa, a gefe aka ɗauke shi a kai shi gida, ya suma ya sake ya suma ya suma ya sake ya suma ya farfado. Bayan ya farfado ya dan dawo cikin hankali sai ce waye mun wannan aiki, waye mun wannan aiki, waye soke ne, waye sare ne? Aka ce masa arnan bawan nan na Mugira Shu'ba da ake ce masa Abu Lu'lu al-Majusi, shi ya maka. Sai ce na gaya wa dama Mugira, irin waɗannan kafirai a daina shigo mana su garin musulunci, mutane ne masu ƙin musulunci da musulmai, masu ƙin musulunci da musulmai. Sai ya ce to shi kenan yanzu a bashi, a tsare shi, in Allah ya sa ya rayu sai ya masa hukunci, ya yi masa hukunci irin hukunci na shari'a musulunci. Aka ce masa ai bayan kai ma ya tsira mutane 6 sun mutu, ya kashe mutum kusan 6 wadda ana ganin ba za su rayu ba. Umar aka ba shi madara sai fito ta cikin sai zube, raga ba dai rayu ba. A wancan lokacin ba operation, ko wurin yaƙi aka sare mutum, aka yi wa mutum rauni, in aka ba shi ruwa ko madara aka ga ya fito ta hanjin cikinsa, to magana ta kare, sai dai a jira ranar mutuwarsa kawai. Amma in yanzu ne kaga da yi wa mutum operation a ɗinke ya ci gaba da rayuwa, amma su babu, wanda an soki mutum a hanjin ciki magana ta riga ta kare. Shikenan Umar bayan kwana uku, kafin kwana uku din nan, ka duba mutanen nan da kokari. Umar ya san zai mutu, amma duk da haka sai dinga yin tsari wa musulunci da musulmai, wai kar ya tafi bar baya da ƙura. Sai ce to shikenan yanzu zai samu mutane 6 waɗanda su zaɓi mutum ɗaya cikinsu. Alhamdulillahi da ya tashi zaɓa sai ya zaɓi dukkansu wadda manzon Allah ya mutu yana yardaddu a gare shi, kuma ya musu albishir da aljanna. Ya ce ku zaɓa a cikinku. Dawa ya zaɓa, akwai Abdurrahman bin Auf, akwai Talha bin Ubaidillah, akwai Zubair bin Awwam, akwai Uthman bin Affan, akwai Ali bin Abi Talib. Su nawa kenan? Su 6. Akwai ɗan uwansa ta wajen uwa wadda ake ce masa Sa'id bin Zaid bin Amr, wannan na cikin waɗanda aka musu albishir da aljanna. Ya zo shi sai ce amma ba zai sa sunansa ba, kada ya amfani da alaƙan jininsa da Umar ya yi tasiri a ci a zaɓe shi, ce haka shi ba zai saka shi ba. Har ma ya gaya wa masu shura ɗin, ya ce dai zo wurinku amma kar ku saurare shi, ku 6 nan zan zaɓi mutum 50 waɗanda su ne su kuma da su kula da ku, in kun isar da abu, in kun nemi wani shawara da ku koma zuwa gare su cikin sahabbai. Bayan ya gama wannan duka, Allah da iko sai faɗi ya rasu. To bayan ya rasu
sau da mutane shida suka taru a gidan Qais bin Amr. Wasu suka ce sun taru ne a treasury baitulmal, wasu suka ce sun taru ne a gidan Abdurrahman bin Auf. An yi ta kawo ruwayoyi dai, a takaice dai sun je sun zauna, a lokacin da suka yi zama na farko sai ga wasu cikin sahabbai mutane biyu sun zo wurinsu. Akwai Amrul As wanda ya taɓa gwamna a Masar, sai ya je shi. Akwai Mugira bin Shu'ba, shi ma sai ya je gidan da suke. Sai Zubair bin Awwam ya ɗauki dutse sai ya jefe su, ya ce su bar gurin, ba a neman su. Ce suna so ne a ce ai sun halarci wurin da ake shura su samu abun faɗa, da haka ba a bukatar su. Ya ɗabi tsakuwa ya watsa musu ya kore su. Suka zauna su shida. Waɗannan mutane shida kowa yana da haƙƙin ya zama khalifa. Abdurrahman bin Auf yana da haƙƙi, Zubair bin Awwam yana da haƙƙi, Sa'ad bin Abi Waqqas yana cikinsu, shi ma yana da haƙƙi, Ali bin Abi Talib yana da haƙƙi, Usman bin Affan yana da haƙƙi. To lokacin da aka je akwai Talha lokacin farkon zaman baya nan, sai gashi ya shigo. Da ya shigo sai ce to shi yanzu yana ganin a mai da wannan al'amari zuwa ga mutane uku kawai. Dama su shida ne, bibi kenan. Wannan mutum biyu su je su gana, wannan biyu mutum su gana. Cikin bibi din nan kowa ya zaɓi ɗan uwansa. Kaga da koma mutum da kenan uku, kowa ya zaɓi ɗan uwansa. Abdurrahman bin Auf yana tare da wa? Usman bin Affan. Talha yana tare da wa? Yana tare da Aliyu. Sa'ad bin Abi Waqqas yana tare da wa? Zubair bin Awwam. Da suka je suka kowa ya tattauna da ɗan uwansa, ɗaya janye ma ɗaya, sai zanto 'yan takara yanzu sun zama uku. Sai zanto an bar ma Abdurrahman bin Aufi, an bar ma Ali bin Abi Talib, an bar Usman bin Affan. So uku suka rage, saura kowa ya janye ma abokinsa. Bayan sun zama su uku ɗin nan, Abdurrahman bin Auf sai ya ce to shi dai janye haƙƙinsa shi kansa, domin yana gani waɗannan mutane biyu sun fi cancanta. Kowa ya san matsayin Usman bin Affan, sarki ne na manzon Allah, 'ya'yansa biyu ya aura, shi ne ya ba da dukiyarsa gabaki ɗaya wa musulunci. Har ma manzo Allah da ya ji daɗin ba da dukiyarsa yake cewa ma darra Usman ma fa'ala ba'dal yau. A daga ce dai insha Allah da mu zo zuwa gaba da mu faɗi falalolinsa wajen lokacin da muke magana a fada'ilus sahaba, da mu faɗi falalansa. Ali bin Abi Talib kowa ya san matsayinsa, jinin manzon Allah ne, yana aure da diyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ake ce mata menene? Fatima. Shine uban Hassan da Hussaini. An san matsayinsa a musulunci, an san falalansa. So kenan Abdurrahman bin Auf ya ce waɗannan ku biyu kun fi ni cancanta, amma dan gana da kowa ya mun alkawari cikinku. Zai gana da Ali bin Abi Talib su keɓanta, ya ɗauki alkawari. Zai gana da wa Usman bin Affan, ya masa alkawari. Da farko sai je fara ganawa da Ali bin Abi Talib, suka koma gefe. Sai ya ce masa ina haɗa ka da Allah, shin idan wannan abu ya zo hannunka
za ka kula da haƙƙin Allah da haƙƙin al'umma kuma za ka yi adalci? Abin da ya gaya masa ɗaya kenan. Sa'an nan na biyu, idan aka zaɓi wani ba kai ba, aka zaɓi ɗan uwanka wadda na janye na bar muku, za ka yi masa mubaya'a? Za ka ji za ka bi? Za ka ji za ka bi? Alimin ya ce ya yarda, ya ɗauki alkawari, ya ce to shi kenan. Sai kira Usman bin Affan, suka koma gefe, sai ya sake maimaita masa irin abin da ya maimaita ma Ali bin Abi Talib, ya ce ka yarda nauyin haƙƙin Allah a kanka, haƙƙin musulunci a kanka, haƙƙin al'umma a kanka, za ka yi adalci, kuma in aka zaɓi abokin takaranka wa kenan Aliyu, za ka ji za ka bi? Ya ce zan ji zan bi. Ya ce to shi kenan, je ka. Daga nan sai ya dinga yawo ba bacci, yana tambayan manya-manyan sahabbai a Madina don ya ji ra'ayinsu. Ya bujira musu da mutane guda biyu, ya bujirar da Ali bin Abi Talib, ya jirar da Usman bin Affan. Me za ku ce game da zaben ɗaya daga cikinsu? Ya bi dukkan manyan sahabbai, kai har matan sahabbai sai da ya ji ra'ayinsu, kai mutanen ƙauye ma da suke shigowa sai da ya tambaye su, me za ku ce game da wani in ya zama khalifa, da shi da wani wafi cancanta? Shi da kansa ya ce a gwargwadon data da ya tara, mutane sun fi raja'a da birninsu da ƙauyensu da matansu da mazansu sabai kan Usman bin Affan. Amma bai gaya wa ko ɗaya daga cikinsu, bai gaya mu kowa ba. Bayan ya gama wannan, sai je na ta sallah, yana addu'a, yana roƙon Allah cewa Allah ya zaɓa ma al'umma mafi alheri daga cikin waɗannan mutane biyu. Bayan ya gama addu'a, sai ya tashi wani yaron sai ya ce ka je ka kira mu waɗannan mutane biyu cikin dare. Ya ce ka kira mu Ali bin Abi Talib, ka ce ina kiransa a gidana, sannan ka je ka kira mun Usman bin Affan a gidana. Sai yaron sai ya ce masa wa zan fara kira a cikinsu, gidan wa zan fara zuwa? Sai ya ce wadda ka ga dama, duk wadda ranka ya baka gaje ka kira, ni ban ce ka je ka fara kiran wani ba. To da ya tashi sai fara zuwa gidan Ali bin Abi Talib, ya ce Abdurrahman bin Auf yana son ganin ka. Sai Ali bin Abi Talib ya tambaye shi, ya ce masa ka zo da wani ne kira na ko kai kadai? Ya ce ni kadai ya turo ni. Shin da ya turo ka wurin wa ya ce ka fara zuwa? Sai ce bai ce fara zuwa wurin ko, ya ce wadda raina ya riya mun na zo. Bai ce in je wurin kowa ba, in fara zuwa wurin kowa, a duk wadda na ga dama in fara zuwa. To gidanka yana mafi kusa, shine na zo wurinka, yana kiranka. Shi ke da ya ce mu tafi. Da suka zo tafiya, ya ce to bi gidan Usman. Ali bin Abi Talib ya tsaya a nesa, aka yi sallama da Usman, ya shiga ya same shi, ya ce Abdurrahman bin Auf ne, ya ce yana son ganin ka. Sai Usman ya masa exactly irin wannan tambaya da ce masa ya turo ka tare da wani ne ko kadai? Ya ce ne kadai. Shin wuri na ya ce ka fara zuwa ko ruwa? Ya ce a'a, ya ce mun wadda rai na ya ga dama in fara zuwa wurinsa, amma na je wurin Ali bin Abi Talib, gashi ma a kofar gida za mu tafi. Ya ce to bismillah. Suka fito suka tarar da shi yana sallah, yana rakatul fajr dan da asubahi ne. Bayan ya gama sallah ya daga hannu ya addu'a, suka shiga. Bayan sun shiga sai ce musu to na nemi ra'ayin sahabbai kusan gaba ɗayansu, duk wadda wani sahabi wadda ake jinsa yake da falala, na nemi ra'ayinsa, na ji ra'ayinsa game da ku, kai har mutanen ƙauye masu shigowa gari cikin kwana ukun nan. Ya ce ban samu bacci ba, ina neman ra'ayi game da ku. Sai ce to kamar yadda da na keɓanta da ku, yanzu zan sake keɓanta da kowane ɗaya daga cikin ku. Sai fara da Ali bin Abi Talib, suka koma gefe suka shiga ɗaki. Ya ce masa Ali bin Abi Talib, ka san falalanka, na san falalanka a musulunci.
jama'a ma sun san falalanka. To shin in muka ɗauki wannan alkawari, wannan amana ta shugabanci muka baka, za ka tafi akan kitabullah da sunnan manzon Allah da yadda Abubakar da Umar suka tafi da shugabanci? Sai Ali bin Abi Talib ya ce a'a, zan yi iya kokari na in kwatanta, zan yi iya kokari na in kwatanta. Ban ce dan bi, ban ɗauki nauyin zan bi Qur'ani da hadisi 100% ba, ban yi ɗauki alƙawarin kuma zan tafi da mulki na yadda Abubakar da Umar a bisa sunnan su na tafiyar ba, amma sa'ajtahidu ijtihadan, zan yi iya kokari na kokari. Sai ce masa to idan aka zaɓi ɗan uwanka Usman, za ka ji za ka bi dan kan wannan al'umma ta haɗe? Ce eh. Ce to shikenan je ka. Sai je kira wa Usman, sai ce masa Usman, ka san matsayinka al'umma, ni ma na san matsayinka. Shin za ka ɗauki alkawarin za ka tafi da mulkinka a bisa littafin Allah da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma za ka tafi da mulkinka kai yadda Abubakar da Umar, ala sirati Abubakar wa Umar, kan hanyar da suka tafi da ka tafiyar? Sai ce na'am, kaulan wahida. Sai ce eh. Sai ce to shikenan je ka, je ka. Aiki ba bai kare ba, ku duba hanyoyin da ya bi tun da farko, ku duba hanyoyin da yake bi tun daga janyewarsa, tun da ganawa ko ɗaya, daga bin sahabbai, daga bin mutanen ƙauye, daga bin har mata, duk fadan dai menene adalci ya sauke nauyin da yake kansa. Shikenan sai tafi masallaci, ana dab da sallan azahar, sai ce ai announcement wa mutanen Madina, kowa ya samu dama ya zo masallaci. Masallaci ya cika tam, ba wurin sa tsinke. Shi kansa Usman ma yana can baya, kun san Usman yana da kunya, ya gagara furmutsi ya zo, yana can baya. Ali bin Abi Talib yana ciki, dukkan sahabbai aka cika masallaci. Da aka cika masallaci ya miƙe, ya yi addu'a, amma addu'an da yake yi ba a ji, amma dai an daga ya daga hannu sama yana kallon saman masallaci. Wa kenan? Abdurrahman bin Auf. Yana ta addu'a, yana ta addu'a, yana ta addu'a. Bayan ya gama addu'a sai ya huduba wa mutane, ya haɗa su da Allah wajen da ji da bi ma duk wadda Allah ya bashi shugabanci, kowane ne, ko da bawa ne. Ya kuma nuna musu matsayin duniya a bar banza ce, duk abin da ka samu za ka tafi ka bashi, za ka koma wurin Allah kuma a tambaye ka abin da ka aiwatar. Bayan ya yi huduba, ya yi huduba, ya yi huduba, hankalin mutane jikinsu ya yi sanyi. Sai ya kira Ali bin Abi Talib, ya kira shi ya zaunar da shi a ƙasan mimbari. Ya kira Usman bin Affan, ya zaunar da shi a ƙasan mimbari. Ya gaya wa sahabbai, ya gaya duk wanda suke tare a wurin matsayin kowa, ya maimaita musu, ya faɗa dangantakan Ali bin Abi Talib da manzon Allah, da falalansa a musulunci, da jihadin da yi. Ya faɗi falalan Usman a musulunci, da jihadin da yi, da gwagwarmayin da yi, da komai. Bayan ya gama wannan, sai ya ce to akwai bukatan idan koma ga shi littafi din, amma dai a gurguje abin da ya faru a wannan lokaci din. Bayan Usman bin Affan ya zo jikin mimbari, Ali bin Abi Talib ya zo jikin mimbari, sai ya sake maimaita abin da ya gaya abin da suke da Ali bin Abi Talib lokacin da suke keɓance, jama'a kowa ya ji. Ya sake maimaita musu abin da suka Usman bin Affan
abin da suka yi a keɓance ya sake maimaita wa jama'a kowa ya ji. sai ya ɗaga hannu ya ce, ya Allah, nauyin da aka ɗora mini na sauke shi yanzu yana wuyan Usman bin Affan. Mutanen masallaci gaba ɗaya suka yi kabbara, amma har zuwa wajen Usman bai san shi bane, har zuwa wajen Ali bin Abi Talib duk abin da ake bai san ba shi bane, sai a daidai wannan lokacin kuma cikin jama'a gaban kowa da kowa Ali bin Abi Talib nan take tashi mubaya'a, yace zai ji zai bi kuma zai ba da shawara in an nema. Shikenan sahabbai suka zo, ana kusan Usman kama yadda aka danne shi a masallacin saboda yawan menene mubaya'a. Abu da ya gagara ma gidansa aka mai da shi, ya yi kokarin ya yi huduba a wurin, abu ya gagara, hawaye yana zuba masa. Wasu suka ce ya yi huduba takaice cewa suka cewa ma da ya fara yin huduba ma faduwa ya gagara yi. Sai da ya koma gida bayan ya nutsu. To da lokacin da Umar kafin ya rasu, bayan ya nada su, ya nada wadda zai je na yin sallah a masallaci, tunda shi ba zai samu fitowa ba. Ya nada Suhaib ar-Rumi, wannan bature mutumin Rom, shi ya nada ya rika yin sallah a madadinsa. Sai sa ma lokacin da Umar ya cika, Ali bin Abi Talib ya zo zai masa sallah, ga Usman bin Affan ya zo zai masa sallah, kowa ya zo ya tsaya. Sai Abdurrahman bin Auf ya ce, a'a, dukan ku babu wanda ya cancanta ya masa sallah. Wanda ya cancanta ya masa sallah shine yanzu Suhaibin Rumi, shine tunda Umar ya nada, sai in lokacin da tukuna wani ku ya zama kaliba shine yake da haƙƙi. Kowa ya koma baya. Da haka wanda ya yi wa Umar sallah wane kenan? Suhaibin Rumi. To a daidai wannan, kafin mu ci gaba, wani darussa da mu koya a wannan? Na farko mu fara daga Suhaibin Rumi na sallan da yawa, kenan ya nuna in akwai liman ratibi, idan wani yaro cikin al'umma in bai yi wasiyan wadda zai masa sallah ba, wa yake da haƙin ya masa sallah? Liman. An ji wannan? Sai dai in liman ya sauke nauyi a kansa ya naɗa wani ya ce kai wane masa sallah, ta wannan haƙƙinsa ya sarayar. Amma in ba haka ba, limamin gari ne. An gane wannan? Haka ne sai yasa da Ali bin Abi Talib ya zo zai Umar sallah, ga Usman ya zo, Abdurrahman bin Auf ya ce a dukkan ku ba wanda yake da haƙƙin yin sallah, ga limamin gari wadda Umar ya nada, ya ce rika yin sallah har zuwa a zaɓi khalifa, shugaba. To ka duba, Umar fa yana cikin jini, yana fuskantar lahira, amma bai manta da zaben wadda zai yi al'umma sallah ba, don dai kar a samu rikici. Kuma zaben san da ya yi, kaga shi ya kashe yanzu wutan abin da zai taso wajen wa zai masa sallah in ya mutu. Kun ga darasi ko ga darasi ba? Sa'annan mu koma baya, Umar da ya zaɓi mutane shidan nan, akwai ɗan uwansa na wajen uwa, wa kenan? Sa'id bin Zaid, wanda yana cikin wadda mutane 10 da aka musu albishir da aljanna, amma Umar ya ce sam ba zai saka cikin mutane shidan nan ba, saboda ɗan uwansa ne na jini, kare ai amfani da wannan dama a zaɓe shi. Kai sai dai ma musu mutane shidan da sai ya ce muku ɗana Abdullahi da ya zo wurin ku ta hanyar ko dai muku nasiya ko dai muku abin kar ma ku saurare shi. Kaji adalci. Ɗansa ba Abdullahi bin Umar bin Khattab ya ce da ya zo wurin ku da cewa da ya muku nasiya ko dai ba ku shawara, kar ma ku saurare shi, ku kore shi kawai. To kun ga adalcin su? Ta ya kamata mu ma mu kwatanta adalci, kar da mu in wani abu ya samu na al'umma, kar ka nuna son ɗanka na jikinka ko wani naka, in ga ka sai Allah ya jarrabe ka. Akwai wani darasi da kuka sake ganowa a ciki? Na'am. Awa, ba kabilanci, ba nuna son menene? Son kai. Na'am. Biyayya ga shugabanni. Yawa, biyayya ga shugabanni. Jayyid. Walittakan sai da Umar duk da ya san zai mutum, amma Allah ya masa abin nan, ya gane ɗansa zai je wajen. Yawa, wannan wata karama ne Allah ya karrama Umar. Ya gano cewa ɗansa zai je, kuma ya je ɗin, kuma suka kore shi.
suka ce babanka ya ce kar mu barka ka sa baki anan ka je abunka, mu ya wakkala wannan nauyi. Saboda hakan nan wannan yana nuna darasi ne gare mu. Na'am, akwai wani da ya na'am, zaben shugabanni masu hankali suna al'umma. Yawa, kun ga waɗannan mutane shida nan kowanne sai da manzo Allah ya masa albishi da aljanna. Kai wata rana ma manzo Allah yana zaune yace wa yake so ya ga wanda zai yi mutuwan shahada dan aljanna gashi yana tafiya da kafansa, sahabbai suka ce muna so, sai ce gashi nan Zubair bin Awwam. Za mu zo tarihin kashe shi, za mu zo tarihin kashe shi, ka sha mamaki yadda aka kashe shi. Don lokacin ya je a cikin wanda suke yakan Ali bin Abi Talib ne, sai aka karanta masa hadisin manzon Allah game da abin da manzon Allah ya faɗa, kawai sai ya sa takwabinsa sai ya tafi, ya je wani rafi yana zaune yana kokarin dawowa Madina, wani mugu ya je soke shi da wuka ya kashe shi. Za ku ji duk yadda aka yi mazo tarihinsa, tarihin yana da tsayi. Na'am, ci gaba. Adalci wajen cire shugabannin shura tsakanin muhajirin da al'ansar. Yawa, kaga an yi adalci, an sa muhajirun, an sa wane ne ansar, da kuma menene ahlul baiti, ahlul baiti an samu balance. Kuma a lokacin wani babban darasi da damu koya, a duk masallacin da aka yi wannan anasun ba mutum ɗaya da ya tashi ya ce don me ga jinin manzon Allah Ali ibn Abi Talib ba a zaɓe shi, aka zaɓi Usman. Ba mutum ɗaya da aka wata kawo wannan ruwaya ɗin, ba mutum ɗaya. To ina waɗanda suke ce duk wanda ya shugabanci in ba da cin ahlul baiti ba barawo ne, dan fashi ne, ya yi kwace, mulkin ba nasa bane, dama bai cancanta ba. An yi duk sabon manzo Allah su yadda da zalunci, su yadda da fashi, ayo Ali bin Abi Talib fashi, duk su ja baki su yi shiru, dukansu ba wanda zai fito ya opposing ya ce ba mu yadda ba. An yi wa Ali bin Abi Talib fashi, jinin manzon Allah mai aure da diyar manzon Allah wanda aka masa albishir da aljanna, wanda ya fara musulunta cikin yara, ga falolinsa nan birjik, ba mutum ɗaya da ta yi, kenan duk sahabbai su zama azzalumai. Sun san manzon Allah kuma yayi, ina wace manzon Allah yayi wasiya wa Ali bin Abi Talib, duk wannan wasiya ta ɓuya wa sahabbai, su ja baki su yi ɗem, su yi shiru, su ga wasiyin manzon Allah, ga wanda ya masa wasiya cewa in na mutu ya zama shugaba, duk sahabbai su zama maha'inta, duk su zama maha'inta su yi shiru, ba wanda ya zo ya oppose ya ce mu ba mu yadda ba, don me ba za a aiwatar da wasiyan manzon Allah ba. Kai ai ko ba manzon Allah ba, ko ni kaina yanzu in nayi wasiya ku kun san da ita, in na mutu aka zo za a yi wani abu sabanin wasiya na, in ba ku wani bai fito ya kalubalanci wanda suka saba wasiya na ba, ya ci amana na, ya ci amanan Allah, ya ci amanan addinin Allah, ya ci amanan addinin Allah. Kuma shi kansa Umar wani babban darasi, in ya san akwai manzala ya yi wa Ali bin Abi Talib wasiya cewa shine automatically zai zama shugaba bayansa, anya Umar zai zaɓi mutum shida su yi shawarar zaɓa a cikinsu, har su shi kansa Ali bin Abi Talib ya kasa magana, ce masa kai Umar ka san wasiyan manzon Allah da ya yi game da ni, har ka ce kuma abin da aji a yi shawara a zaɓi wani. Duk Ali bin Abi Talib ya yi shiru, har kinsa a danne masa, su sauran sahabbai din duk a musu albishi da aljanna, duk su ja bakin su shiru, su ce Umar anya ka san manzon Allah ya yi wa Ali bin Abi Talib wasiya, ya za ka zo ka daɗa mun shura akan abin da babu shawara a kansa, Allah da manzo sun yanke shawara, wani shawara dami, duk a kasa mai wannan magana, duk su zama azzalumai mutane shidan nan, har shi ma Ali bin Abi Talib ya zalunci kansa, ya ha'inci al'umma, duk ya yi shiru. Yan shi'a ku yi adalci mana, don Allah ku yi adalci, don Allah yan shi'a ku yi adalci ma kanku. Ku tuna za ku mutu ba, Allah zai tambaye ku. Addini na ba ra'ayi bane, ba faɗin son ra'ayi bane, ba ganin dama bane, ba fa ra'ayi bane, ba son zuciya bane. Duk sahabbai su yi shiru, duk su yi shiru, a ƙi wasiyyar manzon Allah, a turbuɗe ta a ƙasa, a danne ta, har a ce a ji a shawara a zaɓi waɗansu mutane, har wannan na janye ma wannan na janye ma wannan, a gana da wannan a gana nan, har a zo cikin masallacin Madina, duk ai a gabansu sun san dora, duk da mata da maza da yara, kowa ya ja baki a wannan zalunci, in ya tabbata zalunci, duk a ja baki a shiru, duk a ja baki a shiru. Hassan yana nan, Hussaini yana nan, duk su masu ja baki su yi shiru, Ja'far yana nan, Akil yana nan, Abbas yana nan, duk ahlul bait din kowa yana da rai, duk ya ja baki ya shiru, a danne musu wannan haƙƙi tsakani da Allah, su ja baki su yi shiru, hankali zai kama wannan.
Allah ka shirye mu shirin addini, Allah ka raba mu da bin son zuciyarmu ko son zuciyar wasu mutane, Allah ka sa mu zama adalai ga kanmu ga wasu, don mun imanin za mu haɗu da kai, da ka tambaye mu akan abin da muka faɗa, akan abin da muka aikata, da akan shaidan da muka bayar. Kage mu shahadata lillah. Malam kaman kana da magana ne? Me kake ce? Wannan tarihin da na faɗa yanzu. Bayan an shi Abdurrahman bin Auf ya ce ya yi sauka ya ce ya ɗauke nauyin da aka ɗora masa, nauyi ga baki ɗaya ya koma kan Usman bin Affan. Ali bin Abi shi fara masa mubaya. To ai magana muke faɗa, ya za Ali bin Abi fara masa mubaya akan zalunci, shine maganan kenan. Shine maganan kenan. Ya dai mubaya akan zalunci, ya san haƙƙinsa ne, haƙƙin gidansu ne. Ya yi shuru kuma yi mubaya. Za mu zo a shugabanni da aka yi a 'yan baya waɗanda dukkansu yawanci ba a halal baiti ba ne. Idan 'yan shi'a suka zo sai su ce ai waɗannan wai sun yi taƙiyya ne, sun yi shiru ne don a zauna lafiya, yasa ba su yi magana ba, sun yadda an danne musu haƙƙi. To yanzu ku yanzu dangana wannan zuwa ga shugabannin ku, zuwa ga ahlul baiti, kuna jin ba ta'an bane, ba suka bane? Shiru kan gaskiya. Ka san wannan shugaba ne na ƙarya, zalunci ya hau yake yi, ka ja baki kai shiru wai don a zauna lafiya? Wai sun san a wurin Allah ba shugaba bane, a wajen manzon Allah ba shugaba bane, a wajen al'umma ma ba shugaba bane, amma shi shugaban wannan zamanin ya ja ya yi shiru ne don a zauna lafiya. haba mu yi wa kanmu adalci, mu yi wasu musu adalci mana. Mutanen da sukan faɗi gaskiya ko da a yanke kansu, sabon manzo Allah da ahlul baiti, wala ya khafuna laumata la'im, ba sa jin tsoron zargin mai zargi akan gaskiya, ba sa tsoron zargin mai zargi. Ali bin Abi Talib ko da kashe shi dai ga ma gaskiya, ko da kashe shi. Haka sauran ahlul baiti ko da kashe za su faɗa ga ma gaskiya, saboda suna tsoron Allah, ba tsoron wani mutum akan Allah. Amma duk waɗannan suna kallon su shiru, a danne musu haƙƙinsu, a tafi shekara da shekaru. Tayyib na in suka ce shugaban sun yi taƙiyya ne, ita ce tafi. That's right. Kun ji da abin da masu giri ke fara? Ya ce idan shugabancin sun yi taƙiyya suka shi ne zaman lafiya suka yi shiru, wai me yasa to su shiya suke magana yanzu? Su din ba son zaman lafiya ne? Su ma su yi, yes it's true. Su ma su yi taƙiyya su rufe bakin su sai an je wurin Allah. Don kan al'umma ya haɗu, don kan al'umma ta haɗu su ma. Sai ja bakin su ma su yi shiru, su yi koyi da a'imma. Allah saka, Allah yarda. Tayyib. To yanzu Usman bin Affan ya zama khalifa. To kafin Umar ya rasu ya yi wasiya, ya ce duk wadda ka samu yake mun aiki ko gwamna ne, in ba laifinsa ya bayyana karara ba, kar ka cire shi sai bayan shekara guda. Me hikima, amma ku bari sai mun ci gaba, za mu zama tambaye ku me hikiman da ya sa Umar ya haka? Da mu zo me yasa? Lokacin Umar ya mutu ya bar gwamnoninsa da yawa suna nan, su ne ma'aikata. Usman ya dinga tafiya da su, ya dinga tafiya sai bayan shekara guda cif ta yi ya dinga cire su. Ya cire Mugira bin Shu'ba, ya cire Sa'ad bin Abi Waqqas, ya cire Amr bin al-As, ya dinga ciccire su, yana replacing ɗinsu da wasu, yana naɗa wasu yana kaiwa. To cikin wanda yake kai wannan sai aka fara blaming ɗinsa cewa fa yana fifita 'yan ƙabilarsa haulan da ya fito, kamar irin su Walid bin Utuba, kamar irin su Sa'ad. Sai aka fara zarginsa da wannan cewa wajen a ɗaya wajen kyauta ba, kun san duk sabon da suka tafi kowanne kan yi kyauta ma mata marasa maza, gwamare da marayu da ahlul baiti. Kamar ahlul baiti kama kowace rana suna da dirhami 2 na karyawa, sai a yi tota ɗinsu a shekara a basu. Dukiyar da aka samu ganima wajen yaƙi da wadda aka cire zakka, lokacin akwai kuɗi, an yi buɗe-buɗe, akwai zinari akwai gwal, lokacin a cike take. Amma zamanin Abubakar babu kuɗi,
babu kuɗi, domin ba buɗe manya-manyan dauloli da ake samo kuɗi ba. Amma zamanin Umar an yi buɗe-buɗe har Rum an dawo da kuɗi ga sunan a baitul mali aka dinga raba mu al'umma. To Usman yana hawa sai da ya ƙara dirhami 100 ma kowane sojan musulunci ƙarin albashinsa. Ahlul baiti ya ninka musu. To wajen ninka wannan da ya yi sai aka fara cewa ai yana ninkawa ne saboda 'yan uwansa na jini, ba kowa da kowa ba. Kuma mukamai da yake nadawa yana fifita bangarensa. A sakamakon haka sai aka samu waɗansu suka fara sukansa, aka fara soka ƙiyayya wa mutane a zukatan mutane na ƙin wane ne Usman bin Affan. A lokacin shi ya shagala da tura wurare, ana ta yaƙe-yaƙe, ana ta futuhat, ana konkarin ɗin ƙasashe har Azerbaijan su Armenia duk sai da musulunci ya je aka ɗebo gulagulan su a wurin, aka yi alkawari da su ma suka saba, ya sake turawa a yaƙe su, aka kuma ci su da yaƙi, suka koma kan wancan alkawari cin kowane shekara za su rika ba da dinari 100,000 wa daular musulunci. Aka yi dinga yi yana wannan aiki ya nada wannan kwamanda, in wannan ya yi ba daidai ba ya cire ya sa wannan, haka ya dinga yi. To lokacin da ya hau mulki Usman, hukuncin da ya fara yi shine waɗanda suka hada baki wajen kashe Umar. Shi kan babban arnan majus din Abalu Olu al-Majusi, shi kan ma kashe kansa yi. Lokacin da Umar ya farfado ya ce kai godiya ta tabbata ma Allah da wadda ya mun wannan aiki ba musulmi ne ba, mai ce la ilaha illallah balle ya tafi wuta sanadiyya na. Ka duba Umar fa, ka duba yake godiya ma Allah, ya ce alhamdulillahi wadda ya kashe ni ba musulmi ba ne, wadda ya sanadiyyar mutuwa na ba musulmi ba ne, balle da shi da la ilaha illallah su tafi wuta saboda sanadiyya na. Ya ce ya gode ma Allah. Saboda wannan kashe kansa. To amma akwai mutane guda biyu da aka samu su suka zuga shi, suka koya masa dabarar da zai yi ya kashe Umar. Usman ya sa du'a kashe su, du'an kashe su, du'an kashe su. So daga nan Usman ya ci gaba da tafi da mulkinsa har lokacin da, nan ina son takaita, har lokacin da aka je aka zugo mutanen Iraki gidan fitina. Dama manzo Allah in ya tashi sai nuna karnu shaitan, gidan fitina. Manzo Allah annabin Allah ne. Kun san duk kungiyoyin duniya wanda suka shahara duk a Iraki suka bayyana, ba ɗaya ta bayyana a Madina. Duk kungiyoyin duniya wanda suke dangane zuwa ga musulunci duk a Iraki suka bayyana. Kun san sufanci dukkansa a Iraki bayyana. Khawarij a Iraki suka bayyana lokacin da ake yaƙi a ina tsakanin Ali ibn Abi Talib da Muawiya, anan suka bayyana. Bataniya nan suka bayyana, Mu'tazila nan suka bayyana, Murji'a nan suka bayyana Iraki, Shi'a nan. Duk wata kungiya an ka samu tushenta alhamdulillah ba ɗaya da ta bayyana a Madina, a Iraki ce. Manzo Allah ya yi gaskiya. Kuma dama bayyanan kungiyoyi shine bayyanan fitina. Kenan ya nuna musulunci an rabu, an rarraba, kowa kenan da shugabansa, kowa da aqidansa, kowa da wanda ya yadda. To nan fitina ta taso daga Iraki, inda aka kashe Ali ibn Abi Talib, inda aka kashe Imam Hassan. Kai za ku ji ma inda aka dinga yanke-yanken kai a Iraki in muka zo. A yanko kan wannan, a kawo khalifan zamanin, a yanko kan wannan, duk a Iraki aka yi wannan tsiyan, duk a Iraki ne. Da Iraki ne. Haka na aka zugo mutanen Iraki daga Kufa suka yi shiga na masu tafiya umura, za su je Madina, a suna so su zo su kalubalanci Usman bin Affan ne kan yana zalunci. Kafin su zo sai gwamnansa da yake Kufa sai aiko masa ya ce to ba akwai mutanen da suka taso daga nan da suna za su je umura, amma tsakani da Allah ba umara suke nufi ba, kai suke hari, ka sai da kai ka tare su.
shikenan Usman sai kira Ali bin Abi Talib, ya kira shi ya ce to ga mutanen Iraki suna zuwa, na san suna darajanta ka, suna kimanta ka fiye da ni, ka isar mun game da sharrin su, ka tare su. Ya rage saura mil 3 za su shiga Madina. Ali bin Abi Talib sai je tarar da su a wurin, mutum sama da 10,000 an yi mobilizing ɗinsu. Ali bin Abi Talib ya tambaye su bayan ya yi godiya ma Allah, ya yabo ga Allah, ya ce me ke tafi da ku, ku ji tsoron Allah, ku gaya mun tsakani da Allah abin da ke tafi da ku. Suka ce mulkin Usman ne ba su yarda da shi ba. Wani ya bude ya ce zaluncin Usman ne ba su yarda da shi ba, ya bibita mutanen gidansa, ya bibita kabilansa, wajen kyauta ma a baitul mali ma baya adalci, baya kaza baya kaza. Shine muka zo mu masa nasiha. Wai nasiha masa nasiha mutum 10,000 nasiha mutum 10,000 ana wace irin nasiha ce wannan wa mutum daya? Ali bin Abi Talib ce ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Ya nuna musu matsayin Usman, ya nuna musu matsayin haduwan al'umma akan shugaba guda, da fitinan da za ta biyo baya in an rasa shugaba guda. Ya musu wa'azi, ya jawo musu ayoyin Qur'ani da hadisan manzon Allah, jikinsu ya yi lukus. Suka ce to kafin mu koma ka ɗauka mana alkawarin za ka je ka yi Usman bin Affan kai ka masa nasiya a madadinmu, ya gyara yadda yake tafi da al'amarinsa da mulkinsa, ya koma yana bi alkawarin da ya yi, ya koma yana bin sirati Abubakar wa Umar. Mun ga yanzu ya fanɗare ya kauce, su ba su yi haka ba. In bai gyara ba za mu dawo. Ali bin Abi Talib bai dauka musu alkawari, suka yi ban kwana da shi suka tafi. Ya zo ya samu Usman bin Affan, ya ce alhamdulillahi alladhi kafana sharrahum, muna godiya da Allah da ya isar da mu da sharrinsu sun koma, amma ga nasiha. Sun ce yadda kake tafi da al'amuranka na mulki, ka fauɗe ka fanɗare ma alkawarin da kai na tafiya akan alkitabu wa sunna da kuma sirati Abubakar wa Umar, don haka ka gyara. Usman bin Affan ya ce shi dan adam ne mai kuskure, ba zai barrantar da kansa cewa baya yin kuskure ba, amma in ya yi kuskure Allah gafarta masa, amma zai ci gaba da gyara gwargwadon iyawansa. Shikenan waɗannan mutane bayan sun koma, Usman yana ci gaba da mulkin, sai ga mutanen Masar kuma an zugo su Misra. Lokaci ya cika? Wai kun ji ga lokaci ya cika, ba mu zo kan gaba ba. To amma mu bari, an zugo mutanen Iraki wanda suke Kuba sun zo, Ali bin Abi Talib ya tafi da su, so za mu tashi kuma mutanen Masar su ma an zugo, su ma sun zo Madina. Ayi hakuri, kamar da na ga muku wannan tarihi ba za mu yi shi a gurguje ba, za mu tafi a in ma shekara 10 za mu yi, za mu bi shi ɗaya bayan ɗaya. Kun gane? Don mu banci yadda matsalar take. In ba mun banci matsalar ba da mu gane hayaniyar da ake cusawa mutane ba bisa adalci ba. Yawa da Allah ya haƙuri. Yawa za mu bi a hankali. Idan muka zo satin da zai zo, Allah ya sa muna cikin raye, in muka gama tarihin waɗanda aka dinga ingizo suna zuwa, za mu ga wani darasi da mu koya me ya faru daga ɓangaren Usman, daga ɓangaren Ali bin Abi Talib, daga ɓangaren su waɗanda ake turowa ɗin. An gane wannan? Na'am. Assalamu alaikum. Ma tambaya cewa shin akwai bambanci ne tsakanin ahlul baiti da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Yes, wannan tambaya ne mai kyau. A wani guri suna da bambanci, a wani guri ba su da bambanci. Inda suke da bambanci, waɗannan jinin manzon Allah ne. Kamar yadda Ali bin Abi Talib tsakaninsa da Usman, akwai inda suke da bambanci, akwai inda ba su bambanci. Kasancewarsu dukkan sabon manzon Allah ne,
Ali bin Abi Talib da Usman ba su da bambanci, amma wajen dangantaka nasaba Ali bin Abi Talib shine jinin manzon Allah, dan baffansa ne, a gaban manzon Allah ma ya tashi, manzon Allah ne ma ya masa aure, shi ya rene shi. Haka nan ahlul baiti su jinin manzon Allah ne, amma aka zo wajen kasancewar su sahabban manzon Allah musulmi, wannan duka ɗaya ne. An gane wannan? Saboda nan ahlul baiti suna da daraja ta dangantakansu da manzon Allah, jinin manzon Allah. An gane wannan? Sai sama manzon Allah yake cewa Hassan da Hussaini, wadda ya so su ya so ni, wadda ya ƙi su ya ƙi ni. An gane wannan? Saboda menene? Jininsa ne. Saboda kana ahlul baiti suna da falala ta dangantakansu da manzon Allah. Amma aka zo wajen sahabbai kuma kasancewar su sahabbai nan sahabbai wannan kuma duk ɗaya ne, kowa kuma yana da falala irin tasa. Na'am. Wannan kuma na tambaya yana cewa wai a cikin tafin Imam Suyudi wai ya ce Yazid shine ya tura aka kashe Sayyidina Hussein. Ne matsayin wannan? Da mai wannan tambaya ya yi haƙuri, za mu zo tarihi min shi filla mu feɗe biri har wutsiya. Ka ji shin Imam Hussein shi ya ce a kashe shi ko ya Yazid shi ya ce a kashe Imam Hussein ko ya tura ne a tare shi kar ya shiga Iraki don kada fitina ta tashi, shi kuma wanda aka sa ya tare shin ya azarbaɓi ya kashe shi, duk in muka zo za ka ci da ma abin da shi Yazid ya faɗa bayan an kashe Imam Hussein. Ai na ɗan guzuro muku ma da yake cewa wa Ibn Ziyad ya ce ka haɗa ni faɗa da mutane, ka sa ƙiyayya na a zukatan musulmi, ka kashe ɗan ɗiyar manzon Allah mai daraja mai kima, ka taso da ƙiyayyan musulmi a kaina, ka ɓata mun mulki, zan mutu don kai har ƙarshen rayuwa na musulmi suna ƙina. Yana gaya wa gwamnansa Wanene Ziyad bin Ubaidillah bin Ziyad, ya ce ka sa ƙiyayya na a zukatan musulmi, ka kashe shi wadda bai cancanta ya kashe ba, ya baka zaɓi guda uku, ka ƙi zaɓen ko ɗaya. Ya ce masa ko ka bashi ya zo guri na ya sa hannunsa a hannuna sai yadda na ga dama da shi kaki, ko ka bashi ya koma Makka ya fito inda ya fito kaki, ko ka bashi ya bi wata kafa ya tafi wata garan musulmi ya je mutacen kaki. Ya ce tir, ya ce wallahi da ni ya zo guri na duk waɗannan da na bashi su. Kuma yanzu a ce shi ya kashe su, shi ya ce a kashe shi. Sai ku bari sai mun zo gurin, sai mun zo gurin. Ayi hakuri wannan tambaya, ayi hakuri sai mun zo. An kuma cewa a wilayatul ahad da Muawiya yi wa ɗansa Yazid, wai akwai da mun gabata wanda ya nuna hakan ba daidai ba ne? Akwai, za mu zo za ka ci. Kun san ma'anar tawliyatul ahad shine wanda Saudiya yanzu suke yi, shugaba ya naɗa ɗansa ya nema masa mubaya'a a wajen mutane kafin ya mutu. Kamar yanzu sarkin Makka Sulaiman ya nema ma ɗansa yanzu ɗan shekara 30 da nawa, har ya kira dukkan gwamnoninsa suka yi masa mubaya'a. Waɗanda suka ɗan nuna oppose ne ma yanzu aka tura musu EFCC irin ta Najeriya, ake binciken su, har an ma dakatar da akawun ɗin waɗansu yanzu akan yi an yi closing ɗinsa sakamakon wannan. To wannan wanda ya fara yin wani shine Muawiya, ya nema ma ɗansa shugabanci da mulki da mubaya tun kafin ya rasu. Sai sa a lokacin Abdullahi bin Abbas ya ƙi mubaya, Abdullahi bin Umar ya ƙi mubaya, Abdullahi bin Zubair da zai yawa sabai suka ƙi, suka ce su ba san da wannan ba. Manzo Allah ya tafi ya bar al'amari a hannun mutane, Abubakar ya tafi al'amari wajen mutane bai naɗa ɗansa ba, ya dinga irga Usmanu haka yi, a wane ne haka yi, ya dai zai musu haka. Saboda nan in yana neman magabata, Abdullahi bin Abbas ya nuna ba daidai yayi ba, Abdullahi bin Umar ya nuna ba daidai ba, Abdullahi bin Zubair ya nuna ba daidai ba. Akwai wasu magabatan da ya wuce waɗannan kake so ka samu? To bayan wannan za mu zo a cikin 'yan malaman baya ma, tare da cewa malaman baya yawanci ba su cika son magana akan kuskuren sahabi ba, sun fi son a bar sahabi da sahabi su ne sa'o'in juna, suka rufe bakinsu, ko gane ba ne, suka rufe bakinsu, ba suka fito a karar cewa ne ya yi kuskure ba, sai dai su ɗan yi talwihi hakan nan. An gane wannan? Yawwa, saboda haka nan sai mun zo insha Allah. Wasu tambayoyin da kun yi hakuri za su fito, na'am. Wai ma lokaci ya cika. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu, sai wani sati.